Your Excellency, the National Chairman, Your Excellencies that are here, distinguished invitees, I want to speak in vernacular and in Hausa to address my people. But in 1 minute, I want to tell the world that we identify with quality, good governance. That is what Obaseki testifies. That is what Obaseki signifies. I want to tell you something, Edo people. Obaseki is a resource person even in the Governors Forum. You should be proud that you have a son like Obaseki. A seasoned technocrat, a global person, an international person who represented you well, even within governors, as an economist, as a good player. Don't allow mediocrity to come and take over quality and excellence. My governors and my seniors have spoken. I don't have to say much. We have a product to sell, and they don't have any. Governor Wike has said it. But you cannot sit down and get it just on a platter of gold. Edo is Benin, and the Benin Empire is known for war. Politics is war now. War for freedom and liberty. A kasar Hausa muna da magana a kasa a tsare, a raka a tsare. Dole ne mu yi adalci. Kada a ji tsoron kowa. Kamar yadda Gwamna Wike ya ce, ba gudu ba ja da baya. Ba gudu ba ja da baya. Saboda kuwa neman yanci ba wasa bane. Yan sanda ba na kowa bane, na kowa ne. INEC na kowa ne. Mu fito mu yi yaƙi mu nemi yancinmu. Mu ma za mu dawo Edo mu taya ku wannan yaƙi. Ina kiran yan uwana yan arewa da suke nan, ku yi kiyamun laili wa kanku. Ku bi adalci. Ku bi abin da ya kamata. Shine ko Obaseki wanda zai cire muku kize a wuta. PDP. Thank you very much.